haka ba to sai aka je aka samu sarkin gari aka mun kazafi aka ce wai na ce a daina sallah ni kuma wallahi idan aka ce a daina sallah to me za a yi me bambancin mu da arna ai sallar ne ba wata nan ba bane ai sallar ne wannan gaskiya yau wato sai aka same shi akan haka sai ya ce to idan ban daina tara jama'a ba ina ce musu a daina sallah ko na daina faɗan jawabin annabi ba to da su ɗauki mataki a kan wannan duka tare da zalani ai dan ma ga faɗa ni sai na ce to naji ni dai abun da na san na faɗa kuma wa'annan wani in bai zo sau ɗaya ji ba ma wani ya zo sau biyu insha Allah ga mun sai da yawwa duk shekara shidan nan da nake ganin sa ido da ido ban taɓa masa kazafi ba domin ni mutum yanzu in ya zo ce mu yayi mafarkin shi to wallahi ban san daɗin baccin da ake ni ma haka kowa ma idan wanda ke kaunar shi duk insha Allah ban sani ba yanzu dai tambaye ni a yanda yake fitowa mafarki ba zan ma mishi ƙarya ba sai ni kan ban sani ba amma in a ido da ido shekara shida ai ba kwana shida ba kuma sati shida ba da har zan mishi ƙarya da a ciki yanzu da na kuma kamar yadda ya rufe mana sirru a yayin da muke sirru babu wani annabi ko mala'ika ko sahabi da yake shawararren su domin a lokacin da ya ce in zo ya kai ni gidan mahaddata alƙur'ani na farko ma da muka shiga mun same su suna uzurin su ne amma muna zuwa kowa ya nutsu ko sannu ba wanda ya gaya mana sai da muka gama abin da za mu domin a yanzu kamar yadda na saba faɗa duk annaban duniyar nan da zan gani ba wanda ba zan gane wallahi tun da ai na gan su insha Allah ai gani shi kin ga shugaban su ai ni ga nauci insha Allah ko ba haka ba to amma a yayin da ya zo dai bani sako sai nake ce masa gaskiya kamar ni da yadda na saba faɗa ban taɓa buɗe sirrin ban taɓa ce mu wani ina sai dai mama mu ita ma ba ni na gaya mata wata rana dai zo mun wuni ne tun da sassafe har ai sallar na muna tare to sai in ta ga lokacin sallah yayi sai take ɗaga ni in tashi in sallah to in ya zo kuma ba gurin zuwa ina zanne ne guri ɗaya sai take ce mun tashi lokacin sallah to idan ya fara bani labari sai yake shi kuma a yanda tsarin sa yake abin da ya zo da shi yau gobe to na saba shi ko ba haka ba to sai yake wata rana sai take ɗaga ni sai ya Hassana na ce na ki tashi ki sallah sai ce kai sayyada ki gaya mata in ji ni Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai sallan ta ke kina tare da mai sallah Allahu akbar sai na gaya mata sai na ce ta ce mun to ashe ku da bacci nake mai tafiya ba zai yi bacci ba har in mai tafiya ne ma ya zo gun mai bacci wata in dai har baccin ka ya nisa ruhin ka nisa sai ya taba insha Allah ko ba haka ba ya dan mai gina wato shi sai akan cin abinci nan ma da take ɗaga ni kamar ran da za mu yi al'amari a gida nan ma sai mata gargaɗi ya ce ki gaya mata in ji ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ci na ta tabbar miki naki ke kina tare da mai abinci a sanadin da ta sani kenan ita ma amma don mun tashi don mun ban kwana ya tafi ban taɓa buɗan baki in ce mata ga abin da muka da shi ai domin shi ma ko ranar da ya zo da annaban duniya dukansu ba su ji sulhu mu ai ko ni ma ba zan faɗa ba ko ba haka ba to sai ranar da zai bani sabon na ce masa yace zai ba yace mun sai ya da sana na ce na yace mun yau na zo miki da wani babban al'amari sai na kama tsalle ina jin daɗi ina azazan bar duniya Allahu akbar sai ce mun sarkin tsalle a baki san ma me na zo miki da shi sai na ce ban sani ba sai ce to yau zan aike ki gurin al'umma ta sai na ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ce wallahi ya rasulullahi ba zan faɗa ba ban ma nemi ji ba kan domin in na ce na ganka za a ce ƙarya nake ba kai na gani ba aljani na gani ko ba haka ba yan wutan kuma wallahi sai ya da hasana ku shiru to guje sai ce mun sai ya da hasana nace na yace wallahi babu wani iblis ko aljani da isa ya fara tsari na wai dai domin ya zo gurin ke ce shine manzon Allah Allah bai mu kurkusa shi ba ma kafin yace mun babu ya ce haka ne ya ce muna jayayya da shi tun sallansa tun karfe 3 na dare har wayewan gari dodar
muna ja da shi a kan ba zan faɗa ba nace to idan har ya yadda zan faɗa sai na ɗago al'umman gidan ne domin su zamo shaida yace mun sai da suna ki haƙuri ba kowa yake gani na nace ko nace to wallahi ba zan faɗa ba domin ni a lokacin da nake ta cewa ba zan faɗan ba ya kai sau 30 yana riƙe kaina yana ce mun sayyada sana in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko yana gaishe ki ya kai baki 30 kuma ranan da yayin da yake ya fara gaya min sakon da ina kishin gida jikinsa ne sai na zaburan tashi sai na fara kuka ya haɗa ni da babban al'amari ya cire rawaninsa ya ba da sai kwarai kuwa ya ba da sayyidina Umar ya ce share mata hawa sayyidina Umar ya fara share mu ya ce ba ni baka iya to a lokacin ne da ya rike kaina haka sai na daga kaina haka sai na ga kanshi a aske to ni kuma a duk tsari na tsarin mu ni da shi a tsari na da na dauka a jikinsa saboda sakancin da nake a jikinsa duk abun da na gani kafin na yi magana ma sai na kwarai ko hula can da sai na ciro ta in ce wannan to nan ne na dafo kansa na ce ya rasulullahi na ce masa kwarai kuwa na ce ya rasulullahi ya ce na ce masa aski ne ya ce mun sanya da bayan da babu ni tun da nake ganin askin mai zai in maran da ya zo min da gayin aski ne to wallahi talkobo ne kansa na shi in kuma har su ne to fa tana da tudu ba wai tudu sosai ba amma ta kwanta har mana kan da ba a misali dama yawa to sai muna jariya da shi sai ya ce mun sayyada Hassan wallahi ki gaya musu duk wanda ya karyata ki a sakon ne ko a kan idonki ko a bayan idonki don ki gaya masa ya daina sallah don wa yake sallah ai don Allah da manzon sallallahu yawa to mun yi aika ya ce ƙarya ne ya je me gaya masa gaskiya gaya masa al'amari kuma sai ya zo mu da shi nace masa yace abun da yasa muka ce ya daina sallah saboda kare tuci musulman duniya musulmi a duk inda yake baya sallatan arni shi kuma ya zama arni ko ba haka ba yawa to idan kuma har ya tuce su ya ci gaba da sallah wallahi idan muka je kiyama sai mun cire musu hakkin su da sun sallaci arni domin musulmi ba ya sallatin wannan maganan kuwa ko da a soke ni da mashi ne ba zan bar faɗan ta wallahi ma za ki bari sallallahu alaihi wasallam muna goyon bayan ki sayyada wannan gaskiya ne a nan ne suka juya maganar suka ce na ce wai a daina sallah ni dai ya ci in dai da sarkin gane da 'yan izalin soro ba sa cikin al'umman duniya